Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ‘yan uwa. A yau bidiyon mu zai yi bayani ne akan yadda mutum zai magance wasu ‘yan matsaloli da ke ga WhatsApp wanda na san suna cimo kowa tuwo a ƙwarya, wanda za ka gani wannan matsaloli suna yawan damun ka. To idan ka daure ka kalli wannan bidiyo namu a yau, insha Allah wannan matsaloli naka sun gama ƙarewa. Sannan kuma idan bidiyon ya mara Allah kar ka mace ka danna alamar like domin ita ke ƙara mana ƙwarin gwiwa mu je muna so mu yi kuɗi duka. Sannan kuma idan yau ne farkon ziyartar wannan channel, dan Allah ka daure ka danna subscribe domin ita wannan subscribe idan ka danna yanzu ɗaya shi kenan ba ka ƙara danna. To da farko dai bari mu je kan bidiyon namu. Ita dai wannan application za a aiki da ita WhatsApp ce, kuma na san WhatsApp kowa saba aiki da ita ba sai mun tsaya mai dogon bayani da ita ba. Yau kawai za mu ɗan ga sirrika ne da wace 1, 2, 3 zuwa 4. To da farko za ka buɗe WhatsApp ɗinka kamar haka, kowa saboda wadda taimakon WhatsApp yake. Dan yi haƙuri mun ɗan samu error ne. Yawa za ka shiga WhatsApp kamar haka. Fuskar WhatsApp tana buɗewa kamar haka. To za ka zo ka danna wannan 'yan madannai guda 3. Za ka kawo ma zaɓi 1, 2, 3, 4 zuwa 5. Zaɓi 5 ne. Za ka shiga na ƙarshe wanda aka rubuta parameter idan wayarka tana langana Faransa. Idan tana Turanci za ka ga rubuta ma setting za ka shiga. To sannan za ta kawo ma wannan zaɓi na farko mai alama play count, ma'ana wanda aka rubuta count za ka shige. Za ta kawo ma zaɓi 6. To cikin wannan zaɓi 6 na farkon nan da shi za ka shiga. To za ta kawo ma wannan zaɓi. To wannan zaɓi na farko bari mu karanta mu ji me suka ce. Qui veut voir mes infos personnelles? Si vous ne partagez pas votre vie. Ma'ana in ba ku rarraba ganin ku ba, vous ne pourrez pas voir les vies des autres. Ba ku ganin sabon lambobi na wasu. To kamar nan ne misali wani aka ce VR ga nan ne tule mode. Idan kun gani mu nan ne kowa zai iya ganin lambar mu, kowa zai iya research lambar mai kamu. Amma idan ka sa wannan mai kwantaka na biyu ko zaɓi na biyu, idan ka danna nan ne ka saka kamar yanzu mu da mun sa ba zai bayan saboda ba mu da connection ga sallama. Amma idan zarar mun haɗa connection muna sa V mai contact, sai wanda ke da lambar mu shi ɗaya zai iya ganin mu, zai iya research mu. Bale har kun ga idan muka sa wannan na biyu ba za mu samu baƙin lambobi bale sai ta damu mu. Sai wannan na biyu shi ma photo da profile, ganin photo wanda ka haɗa ga profile sai mai lambar shi ma za ka saka mai contact. Sannan za ka zo wannan Excel kamar masu research lambobi su ma dole in ka saka ga na biyu staci in ka saka ga na biyu. Sannan aka ce confirmer lecture. Si vous optez de désactiver vous n'enverrez pas de confirmation de lecture et vous n'avez encore pas non plus de confirmation sont toujours envoyées dans les descriptions du groupe. Kayan ne wannan shi ma na group. Ka ga nan ne tule mode ke nan yanzu mu yanzu ne kowa zai iya samun group, kowa musu ba. Amma in ka saka ga wannan na biyu ba wanda ya isa ya sa group, ko mutum na lambar ka bai isa ya sa group sai an turo ma message ka register ka yarda ma'ana. Idan Allah ku yi ƙoƙari ku gyara. Sannan wani ne idan kana lambobi bloke kamar mu ga lamba na wanda muka bloke sai ka zo ka yi debloken ta. To ina fatan dai kowa gamsu. Za mu shiga da abu na biyu. Shi kuma wannan abu na biyu yadda za ka hana, kamar in kana group za ga ana yi ma message da yawa, ana turo ma hotuna bidiyo ka. To yadda za ka hana bidiyo kan su shiga ta ƙwaƙwalwarsu lokacin galeri don kar su sanya ma wani. To kamar misali mu ga wani group nan BFA sai dai mai za mu shige shi kamar haka. Idan muka shige shi za ku ɗan jira yawa ga group ɗin mu ya buɗe. To yadda za ka yi ka hana wani abu, da za ka hana kamar irin wannan hoton wadda ba ma so ya shiga ga galeri can ko an aiko ko da wani bidiyo ne ko dai wani abu dai kamar haka zai dai tsaya ne a air group. In za ka zo ka ranna wannan wurin a saman nan, za ka buɗe zai kawo ma wannan fuska, za ka jawo baya ga hannun visible de media. Za ka shiga wannan ne visible de media. Kan misali za mu mai dalla da kowa zai gane. Za ka zo zaɓi wannan na 1, na 2, na 3, na 4, na 5.
zaɓi na 1 2 3 daga ƙasa, in ka faro da ƙasa zaɓi na 3 za ka shige ya haƙuri. Zaɓi na 3 daga ƙasa za ka shige shi visible les médias, ga afficher les médias recommande télécharger dans cette édition dans la galerie de votre téléphone. Ga nan ne mu kun ga nan mun ba da dama daga wani hoto ko wani bidiyo ya zo da gurin ya sabka galeri, ma'ana tsaya ka kallo mu. Amma idan ka danna wannan nan ka danna wuce, insha Allah ko an yi ba zai tsaya ba, sai dai ya tsaya nan a group kawai, a group zai tsaya amma ba zai shiga can ya cika ma ƙwayar sallah. To duka anan mun kawo ƙarshen bidiyon namu. Idan bidiyon ya ma kana alamar like, sannan nan ba daɗewa ba muna so mu gani idan wannan bidiyo ya samu karɓa ƙwarai za mu yi sabi akan WhatsApp da yake akwai sirrika da yawa wanda ya kamata a ce mun yi bayani akan su kun sani. To mun gode da ziyartar wannan channel ta Hafizu TV, domin ƴan uwa kuna ba mu ƙwarin gwiwa. Sannan kuma ba mu ida ba, muna so mu gaya muku idan dan Allah da mai son, idan kana so amma wani bidiyo ko kuma kana da wata tambaya kana iya rubuto mana a comment, ko kuma insha Allah nan ba daɗewa ba za na dinga ajiye link ɗina na WhatsApp, za ni kira yin group nan gaba na Hafizu TV insha Allah. Sannan za ka yi kai rejoin ko ka cike wannan abubuwan za ka yi rejoin kawai ka ce group ɗin kai tsaye. To mun gode.